matsala ta asma ita ma takan tashi a irin wannan lokaci na sanyin hunturu da kuma lokacin iska da sauransu. Na bada magani na asma wanda wannan maganin za mu iya kiran shi mujarrabin ne, dama kuma an same shi ce ta hanyar tajriba, kuma aka jaraba kuma aka samu waraka. Sai na ga dacewa akan irin wannan lokaci da muke shiga na sanyi da hunturu za a rika samun ya'ani wato asma tana tashi, tari yana tashi da sauransu da sauransu. So wani abin da zan faɗa ba za a iya amfani da shi ta yadda za a kange kai daga wannan matsala ta asma ko tarin TB ko tarin fuka ko ma wani irin tari ne. Abin da za a yi amfani da shi shine za a samu wato garin wato habbatus sauda, garin habbatus sauda shi za a samu, sai a rika ɗiba ƙaramin cokali. Idan aka ɗibi ƙaramin cokali sai a samu kofi ko wani guri sai a zuba shi, sai a ɗibi ruwan zafi, musamman tafasasshen ruwa na zafi, sai a zuba ya zama to rabin kofi ko rabin moɗa. Idan aka zuba za a bar shi ya ɗan jiƙa kaɗan sai a tace. So idan aka tace shi ruwan shi diddigar in aka tace aka zubar, za a yi amfani da zuma cokali 2 babba, sai a zuba a cikin wannan ruwa sai a juya sai a sha. Za a sha kafin a ci abinci da safe, sannan da daddare bayan an ci abinci za a sha. Garin habbatus saudan ƙaramin cokali, tun daga mutum ɗan shekara 12 har ɗan shekara 60-70 haka zai amfani da ƙaramin cokali. Daga shekara 7 abin da ya ƙasa za a ɗibi ƙaramin cokali ne, sai a zuba a ruwan ɗumi a tace, sai a sa zuma sai a ba mutum ya sha. Wannan shine muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon gwadawa, kuma idan aka gwada aka ga yayi to a sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Wannan shine ribar ka, shine ribar ki, shine riba ta, kuma shine abin da za ka mutu idan ka mutu ka tashi za ka gani a cikin ƙoƙonka, za ka gani a cikin malakka, za ka gani a cikin asusunka. Muna da garin habbatus sauda ingantacce, in mutum yana bukata zai iya tuntuɓar mu inda kake. Idan kana shakku ko taraddadi garin habbatus saudan ko an masa mis ko ba a yi masa ba, to shawarar da muke bayarwa mutum ya sai 'ya'yan na habbatus sauda, sai ya daka da kanshi ko ya kai a niƙa sai ya zo ya aje kayan shi. Garin habbatus sauda yana da abubuwa da yawa wanda za mu rika cirewa ɗaya bayan ɗaya muna gaya muku, kuma kuna haɗawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ikon haɗawa. Da masu neman tambaya da shawara da suke ta kira na, alhamdulillahi Allah ya shigo da ni garin Kano, kuma ina na ofis ɗina da yake Court Road wanda yake Zoo Road. Duk wanda yake buƙatar magana, kun san ta yadda kuke mun magana, kuma kun san ta yadda nake a bayar muku da amsar ku. Allah subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiyar mu.